Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah idan kai sabo ne a wannan shafi namu to ka daure ka danna mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda mutum zai yi converting ɗin bidiyo zuwa MP3. So da yawa mutane da dama za ga suna ta tambaya cewa ya za a yi su mai da bidiyo MP4 ya koma MP3, saboda suna so su ji wannan abun a waka suke so su ji shi a MP3, ba wai suna so su kalle shi a bidiyo bane ba. To wannan yakan sa sai sun yi downloading din bidiyo wannan converter, sai sun yi downloading din converter na MP3. To yanzu ba sai kai downloading na converter MP3 ba, da Xender kama za ka yi wannan converting din. To bari mu shiga cikin aikin. Idan ka shigo cikin Xender da ke wayanka, bari mu jira ya bude. Wannan shine cikin Xender mu. Ok, yana buƙatan upgrading amma ba za mu yi upgrading ɗinsa ba saboda aikin namu yanzu direct za mu shiga kan aikin namu. Idan ka shigo a ƙasan Johnny Xender nan, ba wurin receive, ƙasa da receiving da sending gashi nan an rubuta to MP3. Wannan to MP3 ɗin shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai nuna maka select video ɗin nan. To ba select video za ka shiga ba, in kana sai ka taɓa local kawai. Direct ɗin ka shiga wurin local ɗin nan, ga videos ɗinka nan ga su nan gabaki ɗaya. Ga su nan. To muna so mu maida wannan bidiyon namu, sorry, ba wannan za mu maida ba saboda ba shi da magana. Za mu ɗauki bidiyo wanda yake da magana, misali kamar na wannan. Idan mun dawo back za mu taɓa gefen wannan bidiyon, wannan ɗigo guda uku gashi na ya ce mana to MP3. Kana taɓawa direct kawai zai yi maka converting ne. Kun gani? Masha Allah, yanzu ya gama. Sai mu koma cikin file manager mu. Kana shigowa cikin file manager ka, in ka shigo, da ka shiga wurin music a farko ma za ka ganshi sun yi maka saving ɗinsa. Wannan shine. To bari mu kunna mu ji don mu tabbatar da aikin namu yayi. Sai an nan jira saboda waya. To alhamdulillah aikin mu ya kammala. Da Allah in kai bako ne a cikin wannan shafin namu, to ka daure ka danna mana subscribe. Mun gode.